Saƙon gaggawa daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar akan batun ranar fitar da sabon kuɗi na wato ƙungiyar AES wanda ta haɗa Nijar, Mali, Burkina Faso. Wani babu shakka kasancewa ba tun yanzu ba, tun bayan lokacin da gwamnatin CNSP ƙarƙashin Birgediya Janar Abdurrahman Chani suka hamɓarar da gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasar na Nijar wato Muhammad Bazoum. Ake ta bayyanar da cewa za a yi canjin kuɗi a ƙasashen na Nijar da Burkina Faso da ƙasar Mali. Sai dai kawo har yanzu duk da wato irin kalar kuɗaɗe da ake ci gaba da bayyanarwa da irin su za a yi amfani a ƙasashen. Amma kawo har yanzu shugabannin ƙasashen ba su kaddamar da wato kuɗin nasu ba, amma a wannan lokaci 'yan ƙasar abin da suke jira wato a yanzu haka ya tunkaro na wato wannan canjin kuɗi. Wani masu sauraro idan ya kasance ɗan ƙasar Nijar ne kai ko kuma ɗan Burkina Faso ko kuma ƙasar Mali, to fa babu shakka wannan bidiyo naka ne, wanda ka biyo ma ƙarshen bidiyon namu domin ka ji abin da muke tafa da shi. Amma masu sauraro kada ka manta idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumduminsu. Sannan kada ka manta ki mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe, wanda babu shakka yanzu haka kowa na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsa game da wato kalar kuɗin da kuma bayyana ra'ayoyinsa akan dalilin da yake ganin wato ɗan ƙasar ya kamata a canja masu kuɗi, wanda kuma wato shugabannin ƙasar suna haka ne ba don komai ba sai ganin wato sun yanke dukkan alaƙar da take tsakaninsu da ƙasar Faransa a wannan lokaci. Duk da wato ita ce uwar gijiyarsu, wato ita ce wadda ƙasar da ta yaye su, amma a wannan lokaci sojojin na ganin cewa ƙasar Faransa na cutar ƙasashen nasu ne, wanda hakan ne sa suka raba gari da ƙasar. Mu dai nan muka kama ƙarshen wannan rahoto namu ko in ce labarai daga ƙasashen na AES. Idan ya kasance wani shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da kada ka manta ka dangwala mana alamar subscribing sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.